san da zuwa. Yau sanin. Na wuni. Lafiya lau. Lafiya lau. An zo lafiya. Lafiya kalau. Ya hanya. Ya yara can kuma. Sai kuma yake ne zuwa ba sanarwa. A haiki na da zuwa. A'a ban dade ma da zuwa ba. Ba kuma yin mata ya kamata ki je gida saboda yanayin unguwar ta mu. Ba kyau gare ta ba ai. Ni ma na kusa tafiya. Ba komai ba. Ya kamata ki je ai. Allah ya ƙara zamanci. Mai gida san da zuwa. Yawwa sannu. Mai gida mai aka siyo mana? Wannan. Ina jin wani ganshi ne. Ina ga nama kaza ce kuma. Kaza ce. Kaza? Kaza ce. Kon Allah. To shirafin mu da ganin kaza a gidan nan. Kai gaskiya ne gida kai kokari amma da Allah. Mai gida mun gode kai. Ba komai amma a ga baba da Allah ta tafi gida da wurin saboda yanayin garin namu. Kuma fa haka ne. Kar a sa ni santiri neman baba. Sannan ka a to ko ka gidan da asar ba. Dan kin gidar. Ki same ni a ciki za mu yi magana. Mun gode mai. Ba komai ba komai. Ko ina. To. Sai kike kuma dai na ji bayani. To shikenan. Ta wannan yarinya gaba ɗaya ba ta san me yake abin nan ba za ta tashi ko gaya mahaifiyarta ko ba bai satan kada kai balafan ta ne mata jawabi dan yanzu na yi wasa sai da tare da kai da kafa sai gwanin ta ce za ta ba ta katin ni kuma ni ba ni wani tare ke mutum da ba uwa ta shi tabe ba Atika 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 kai to kin ga dai wannan uwa ta ki kama mai ya Allah ya ka ta kuma ta ki tafiya saura kuma ki kwashe naman kajin namu ki ba wannan uwa ta ki mai zubin mai ya kin ga dai sai ke da ki aje mana kada ba ki wannan wata ki mai zubin Baba ni za ka kalle ni ka ce mai ya ni da kai na za ka kalle ni ka ce mai ya Dan na zo gidanka ni za ka fita hana ya ka fita hagu ina. Sai ka fita hagu da kamata ka da wani da koma da hankali. Wai ta mane mata wale ka wai har da kai nan zira da mutum ne ba. Me ya faru ne gaba da yau na da tsakanin kai haka ba haka na je na wali man muna burti a kama ne. Yau ba ila da ki baba. Ni kida la ilaha illallah kaza ki da ba ki baba. Baba me yasa ne kida? Baba guri na ni miji ki kalle ni ce mun mai. Ni na kalli babar mu nan ce mata mai sallah ce. Ni ban ta mata wallahi mai sallah. Baba ta mai ya. Mai sallah ce. Me gida baba ta ce mai ya. Mai sallah ce wallahi mai sallah ce. Wajen Allah ki mai ya kuri amma wallahi baba ta dan Allah dan annabi a raba kazan nan ni a baki rabi. Ba a baki kazan nan ni a raba ni a baki rabi umma dan Allah dan annabi. La ilaha illallah Muhammadur rasulullah.